ngane ko na to kuma abin da na fada dai mu gam ba wani zanga zanga da zamu na ba mu wani rike makami da zamu makami wanda muke da shi Allah ne zamu koma wa Allah na in muka ce zamu zanga zanga mun nuna Allah ba zai mana komai ba ke to saboda haka Allah zamu nuna wa kuma su su saurara masu yin wannan su saurara insha Allah na to tambaye Yahudawa mana na corona nan da ake nake duk bala'i su suke kawo na fitina su tsokani wannan kasa su hada kasa da kasa fada kashe kashe shine ka wannan bala'i kuma duniya ga muku duniya yanzu dadi ya kare a wajen su duk wani mai jagoranci na dadin duniya ya kare a kan su na ko bai gane ba na gane ko na kuma ba su bi hanya da za su kukuta ba na sai gaba gaba suke yi to taba bayin Allah na to wallahi yanzu kan su saurara ba dadi na taba bayin Allah ba dadi na kuma doka da suke cewa doka na mai sa doka shi ya kamata ya bi doka na gane ko shi ya kamata ya bi doka na amma yanzu su masu kafa doka suna bin doka ba sa bin doka na yanzu misali a hanya na akwai overtaking wanda zaka yi ba akwai inda ka hana yin overtaking na ko ba haka ba yanzu hukuma take zuwa sannan tana bin wannan doka ba ta bin wannan doka ko ba haka ba ba ta bi to sai su nuna karfin su da iko su to su kadai ne da karfin su kadai ne da iko to saboda haka taba bayin Allah to wallahi ba dadi ne aka so ba mu taba magana na amma yanzu kan mun yi magana na kuma ba gudu ba ja da baya na ba zanga zanga za mu yi ba na ba fada da kwa za mu yi ba na ha za mu koma wa Allah ne na kuma Allah ya san wanda ya cuce mu kuma wanda yake nufin cutar mu na kuma ne mun riga mun fada na sarakuna muna tare da su in sun ce ba sa tare da mu na to ba sarauta na ba sarauta Allah ba sarauta Allah gane ku Allah mutane hukuma haka muna tare da ko wanda yake baya tare da mu shi ma ba jin dadi na a duniyar sa mun gane ko kada su taba mana addinin mu na kada su taba mana zawiyar mu na kada su taba mana makarantun mu na dan goyi kada su taba mana na in suna so kada Allah ya taba musu mulkin su na saboda haka wannan abun shine yake isar da sako na duk duniya kuma duk inda tijana wasu na don Allah ina kiran na ramomi tsangayoyi ko ina na addu'a za a kama ba wai zanga zanga ba na ba za mu yi zanga zanga da kowa ba na a kama addu'a na a koma wa Allah na yauwa farko jikuna su hadu na zukata su hadu na ruhi ya hadu na komai yayi Allah sai yauwa saboda haka idan jikuna ku suka hadu na zukata ba su hadu ba za ku yi amfani ba na in zukata suka hadu na to shikenan nan matakin mu gune ne na amma haduwar ruhi bayin Allah kenan na su waliyai shi gune na su kuma jikun su hade zukatan su hade ruhin su hade na ko ina yake kaga suna ganin juna suna magana da juna na gani ko to amma mu muna kokarin zukatan mu in suka hadu muka roki Allah nan take Allah zai amsa na Allah zai amsa da mu koma wa Allah mutun kan bai da amfanin kami ba zai maka magani kami ba da mutun zai maka maganin wani abu kun gane ko da asibitocin da muke da su da likitocin da muke da su a nan kasa da ba marasa lafiya na gane ko amma marasa lafiya sun fi likitocin yawa sun fi maganin yawa sun fi asibitocin yawa domin dogara da su ne Allah ya ce to shi kiran ku je su yi muku magani mu gani babu magani ka gani ko sojoji da polisawa da alkalai da komi inda mugun abu suke hanawa da babu barawo da yayi amma barayin sun fi su yawa aikata ake a canza ya fi su yawa ya nuna ba zai amfani kami ba to mu koma wa Allah wanda ya ji ya karba ya huta wanda bai ji ba yana cikin dimuwa na magana kenan na saboda haka Allah ba mu lafiya amin zaman lafiya amin su masu aikata wannan na to kada su yi alfahari na ko su hukuma ne ko su suna da karfi ko suna da iko to ikon Allah ba yafi wannan na kada su yi zalunci na zalunci har kaje ka zalunci wanda bai kamata ka zalunce shi na gane ko na an taba yi wani sarki na shikenan wata rana ya fita yana zagayawa a gidansa na shikenan sai ya tadda wata bukka ta wata tsohuwa na
bai san da wannan bukka ba na ya tamba sai aka ce wata tsohuwa ce da wannan bukka in gari ya waye sai ta tafi neman abincin ta yamma sai ta zo ta shiga ta kwanta a gunda na sarki ya ce to wargaza wannan bukka na aka wargaza bukka kawai na shikenan tsohuwa ta dawo ban san ta dakin ta bukkar ta ba na waye cire mini daki na suka ce mai wannan gidan na sarkin kenan ba na tsohuwa sai ta daga hannu ta ce to Allah wanda ya wargaza mini daki na ka wargaza masa gidan na a gani go na to mala'iku Allah ya kura saboda tsohuwan nan na ya wargaza gidan na a gani go to saboda kada a raina bayin Allah kada a raina halittar Allah don Allah ya baka mulki ko karfi ko iko to wallahi ka saurara abinda Allah zai daka na ganar da su wata shawarar da na bayar kenan babu zanga-zanga dukkan alarammomi dukkan mahaddata dukkan makaranta dukkan malamai dukkan limamai a koma wa Allah yawa za mu ga yanda Allah zai wa zalimi duk wanda ya zalunce ka koma wa Allah to za ka ga abin da Allah zai ba saboda ka wannan shi ne dama shi yasa Sheikh Ibrahim yake ce mana wato yace la tatribu abadan la tashtumu abadan wa in durubtum wa in durubtum fa sabran innakum subru na yace to idan ku kada ku zagi kada ku duka abadan kada ku in ko an zage ku an dake ku na ku hakuri na dama ku masu hakuri ne na to wannan farkon faila kenan na farkon faila na to haka ne ana duka mai don kai zikiri sai a daure ka na kai kaza sai a daure ka sai mai kai hakuri na mu gane ko to bari mu fada muku duk sirri ne yau sai na fada abin da ya faru baban mu ya je kaula lokacin ba a je mu ba da shi manzo na Gombe lokacin sarakuna su suke daure mutane masu zikiri sai shehu manzo ya ce ya fada an gausu shehu Ibrahim mu fa an matsa mana muna zikirin sarakuna sun matsa mana shehu Ibrahim da ya kalle shi ya ce to sarautar su bana kawai Allah magana ya dare daga nan Allah ya kawo nasara ya tube sarautar gabaki ba su da ikon kami me ya jawo haka sun taba bayin Allah kana musulmi don kana sarki mutum ya zikiri ka kama shi ka daure to sai Allah ya tube sarautar ba gushi haka ba sai sun dawo wa bayin Allah to haka hukuma in ta taba bayin Allah za ta ga abin da Allah zai mata in ta taba sarakun su ta bayan Allah za su ga abin da Allah zai musu wannan shi ne sako to Allah isar da wannan sako kuma daga yau a kama addu'a kama roƙon Allah yauwa Allah zai tsayar da wannan abu nan take yauwa mun san kuma jaran Allah bala'i ne ba alheri ba bala'i ne to amma insha Allah wato shi kenan in sun fadaka su tsaye da abu haka su nemi gafara to shikenan Allah ya gafarta musu kuma Allah ya sawa kaba amma in ba su daina ba to shikenan sauran za su gani.